Ni wallahi na mai kokari da na heda ka Allah kuwa. Ko ba garzalin ba wallahi shine. Last to ne. Me kenan? Ka ƙara ce mun garzali. Wai wani suna wani aka garas. To ya sunanka? Sunan kauye kawai. Auka ta yi daga garzali ka koma gas. Ko? To shigowar kenan ne? Manya. Gas ka sha kasar waje. Na sha kasar waje. Ta shigowar kenan. Gas. Garin ma ku da wuta? A wuta yau kwanan mu takwas ba mu samu wuta a garin. Za ga kafirin sauro in gaya. Amma ba ka sha kasar waje. Wallahi shirrani duk ka ta duk ka canja. Allah. Sai dai kuma ka gyara a kasar waje kuma ka ɓaci. Ka bari ka. Ko kuma na san wani kwata kan shi. Ka san kun san kasar da za a yi wannan. Ba, no, ba. Gani ke. Gas. To, gas ko? Kira irin na haƙuri gas. Ya garin? A sun roka muna fama da shi wallahi da rana ma yawo. Da zai da kasan kuna haka. Sai dai haƙuri. Allah ya sauke. Amin. Ba zan wuce fa na. Za a ƙarasa ne? Ha? Ne za ka ƙarasa gida ne? Zan ƙarasa. To. Gas! Yes. Gas! Yep. Amma ka da tsir ya yi kira ka da. Ka ne ka wai garzali ne ya canza kan da suna wai gas. Allah ya rufa asiri. Wallahi sai ka dauko sanya. Allah. Lare? Lafiya na ganka kayi tagumi, ina fashin dai lafiya ne. Lare. Abinda nake faɗa miki. Abinda nake faɗa miki kenan. Mai gari bai kyauta min. Kuma kin san dama ni ban yi bacci ba jiya. Kwana nan ina zikiri. Kuma yadda naga fitowar rana, haka naga faɗuwar ta. Ban yi bacci ba. Mai gari macuci ne. Lare. Mai gari azzalimi ne. Mai gari macuci ne Lare. Shikenan Lare. Shikenan. Mai gari ne. Yace wai Lare wai sai na aure yasa. Sai na aure yasa. Kai mai gida kai kuma naka salon kenan. Shine kake ta min zagaye dama shin kana so. Shine zaka zo ka ce mu mai gari ya ce kaza dama kawai kana so to ni ba zan iya zama da kishiya ba. Lare. Kin san mai gari a garin nan. Duk lokacin da ya faɗi magana kamar yankan wuka ne, kamar an rubuta. Dole ne mutum sai yayi. Dole ne. Ba yadda zai yi, dole wallahi sai na aure ta. Dole. Yanzu abin da nake so ki haƙuri dan Allah. Duk da dai latifi ne. Har na ce masa ni latifi ne. Da amma kin san ni ba latifin bane, amma na ce masa latifi ne, ni ba zan iya rike ku ba. Amma ya ce a'a shi dole ma dai an yi hakan. Amma na san kin san ni ba latifi bane. To shikenan in Allah ya zan muku adalci ki haƙuri. Ki zauna da kanki lafiya dan Allah ki haƙuri. Mu ga yadda Allah zai. Wa za ka wa adalci sai dai kai mata adalci ni kaga tafiya. Lare shi. Lare. Danna subscribe,
kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.